الحج يأخذ أرضه شما من أكبر شيء نعم سكتر أنكم ثم الله حين كتا شيخ إبراهيم إدريس جورس من أكبر شيء نعم مشيد ما لدي نجاب سنة شيخ خالي أثمان خالي جورس شما من أكبر شيء إنما أكتوا تجري يا وانا هاتوني بتشكو غريني يا وانا الله أكبر الله أكبر kun da dike nan ko eh be gari ya wai Allahu akbar Allahu akbar mai wa'azin mu na gaba sakataren kungiya na kasa Sheikh Malami da ya suna wajen kira zuwa ga kadaita Allah mai girma da daukaka da bauta bisa sunnan Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم دكتور شيخ محمد كبير هارون بومبي تعالى بشي اكوي سكتر مجلس على رموني نكسا على رما ناصر صالح بومبي على رما بسم الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد وعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان فيها غدوها شهر ورواهها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يجز منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دله على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساده فلما مر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا العذاب المهين نعم لقد كان لسبأ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأصل وشيء قليل ذلك جزيناهم بما كفروا
كفروا فهل يجازى إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأيامنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبر شكور. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واثقة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراة العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا مفارا ورجد رقوديا قال لهم أنه كين سركي وانا تكير رحمة ساد دا توسيين سادة أمين كي وسا يتارا مؤوانا فرفاجيا أقوفر وانا ببنجرا أقوفر جدما مرتبة سركين كتابو Alhaji Umar Faruk Nabiu O.O.N. A kuma cikin wannan gari na Azare a wannan ƙasa ta Katagun a wannan jiha ta Bauchi ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci wa'azi na ƙasa da kungiyar jama'atu Zalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya ta saba shiryawa zango zuwa zango jiha zuwa jiha ta zagaya ta zagayo yau ga mu a cikin garin Azare. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Tun bayan sallar isha manya-manyan jinjima-jinjiman maluma waɗanda suka kwamfaɗi sunna suka koshi ba kurba suka yi ba sun sha sun cika cikin su tatil
suke zuba ayoyi da hadisi akan wannan minbari. Allah ya taka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Kuma a can ƙarƙashin rumfa manya-manyan maluma ne suna nan, da za a ci gaba da ɗora su akan wannan minbari. Ina tabbatar muku ba za su ƙare ba hatta matsalar alfajir. Garin azare albarka ta sauka a ciki. Allah ka ƙara wannan albarka. Wato Bahaushe yake lokacin Abu Ayyub. Idan ba ku manta ba, mun shigo watan Kirsimetin ɗin bid'a. To amma ga tambaya. To amma ga tambaya. Wai menene ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me matsayin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ji ina son annabi ina ƙaunarsa a cikin raina, menene matsayinsa a cikin addinin musulunci? A addinin musulunci dole ne in so annabi, dole ne in ƙaunace shi, dole ne in so shi fiye da matata, dole in so shi fiye da ‘ya’yana, dole in so shi fiye da abokaina, dole in so shi fiye da tsohuwata, dole in so shi fiye da mahaifina, fiye da kakana, fiye da kakata, fiye da alaramba nasu gwandu, fiye da Abubakar Giro, fiye da Shek Abdullahi Balalau, fiye da mai martaba sarki. Dole in so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a duniya. Don Qur'ani mai girma cewa yayi kul in kana aba'ukum wa abna'ukum. وأموال اقتربتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah madaukakin sarki yace ka fada musu ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku saurara ku ji matsayin kaunar manzon Allah. Allah yace ka ga musu kul in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abana'ukum da ƴaƴanku da su alaramma, wa ikwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtarabtumuha da dukiya wacce kuka tara kuka tsururta, wa tijaratun takshawna kasadaha da kasuwanci business da ke bubbugo muku da kuɗi wanda kuke jin tsoron ya rushe ko ya kare, wa masakin tarbaunaha da wuraren zama gidaje da kuka gina inda kuke samun natsuwa, idan kuka zauna a ciki kun gamsu da zama a cikin waɗannan gidaje. Allah sai da ya kirga waɗannan abubuwa guda takwas, yace in sun kasance ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa a gare ku, minallahi fiye da Allah, wa rasulihi fiye da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabilihi da jihadi a cikin hanyar Allah. Allah yake fata rabbasu, to ku ci gaba da zama hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da lamari sai ji Allah madaukakin sarki. Kenan waɗannan abubuwa guda takwas dole ka so annabi fiye da su. Kai ba ma waɗannan abubuwa guda takwas ba, dole ka so annabi fiye da kake son kanka. In so annabi fiye da kake son kaina, in yadda dan kare darajar manzon Allah, zai iya taran aradu da ka, za a iya yin kowace irin kundumbala da kowane turnuku da kunar baki, kai ko annabi ko kamar katako. Dole in zama na kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda ke kaunar rayuwata. Qur'ani yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, النبي أولاد المؤمنين من أنفسهم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم في يكتن تنتا مسلمين ما في إيماني
su gabatar da maslahar sa fiye da maslahar kawunan su inji Allah madaukakin sarki wanda ne dalilin da yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen daga za a harbo kibiya za ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabi yazo ya tare kibiyar ta sauka a kirjin sa ko ya rungume annabi kibiyar ta sauka a bayan sa a daga takobi za a sari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabi ya daga hannu ya tare a sari hannun sa kai ba ma maza ba hatta mata mace za ta je fagen daga ta dauki yayanta ta dauki mijinta ta shada mara a lokacin yakin Uhudu sanda tura ta kai bango kafirai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kofar rago Ummu Ammara as-sahabiyyar jalila da tura ta kai bango ita da kanta ta dauki takobi ta rike tace sai dai ta mutu amma ba kafirin da zai isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa majanyi ta daure jikinta ta rike takobi tace masu zuwa da kafa babu wanda yazo ban sa da kansa ba waɗanda suka rinka babu wahala su ne masu dawa kai a wannan lokaci kai da tai zafi wani soja ya fita da gudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaishe yace ya kai soja ba mu hana ka gudu ba amma a hannunka akwai garkuwa Ummu Ammara tana yaki babu garkuwa jefa mata garkuwa ka za ta taimake ta yace Ummu Ammara karbi tace da ba ina dauki ba dadi ba ta ba garkuwa yanzu ga garkuwa a hannuna tace ana cikin gwagwarmaya akwai wani kafiri shi kadai yana iya fada da kafi guda 20 a lokacin daya ya hawo kan doki kafiri ne mai karfin bala'i ya tinkaro yana so ya tawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mata ta ja daga ga takobi a hannunta dama ga garkuwa a hannunta na hagu ta tsaya tace sai ya gama da ita kafin ya tawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan kafiri yazo a guje ya daga takobi daga sama ya kawo sara annabi kansa sai da ya saddake kasa ba zai iya kallon abin da ke faruwa ba wannan baiwar Allah tace sai na duka na daga garkuwar sama ya tari garkuwar ta fatar dori nace amma saboda karfin bala'i sai da ya tsaga garkuwar takobi ya kusa ya tsari kafadar Ummu Ammara tace a wannan lokaci kafirin ya juya domin ya juyo tace juya wanda zai yi kamin ya yi turn tace na zabura na mike na sa takobi da shi da dokin na kwakushe su suka kurkuna rake a wannan sai ga manzon Allah da kansa yana cewa Allahu akbar Allahu akbar kun ji masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masoyansa na gaskiya waɗanda suka iya bada rayuwarsu domin kare martaba da darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa dole in kaunaci annabi amma ya shari'a tace in kaunaci annabi me zan yi in gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina kaunar shi abinda zan yi in gwada masa kauna na farko dai in so shi a cikin zuciyata na biyu duk sunnar da yazo da ita in yadda sunnar manzon Allah ina son ta fiye da bid'a da an ce sunna an gama da ni amma ka zo kace mana kana kaunar annabi mu ce maka sunna kaki sunnar manzon Allah kaki bid'a ka rungume ka makalkale wannan ka dauko aka ka rate wata a baya ka rungume wata a kirji ka goyo wata ka sannan ka zo ka ce mana kana kaunar manzon Allah wannan ƙarya ne ba kaunar manzon Allah kake yi kauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaba shine yi masa biyayya duk umurnin da ya bayar mu aiki abin da ya hana mu bari wannan kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai hatta kaunar Allah ba ta tabbata sai kai koyi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم الله يقول قلت فدا مسو يا كاي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ان كنتم تحبون الله ان دا كنا سان الله دا غسي فاتبعوني تو كيو النبي محمد صلى الله عليه وسلم بييا حتى قونرك ga Allah alamarta shine mu samu ka makalkala sunna ka rike sunna ka zama ahli sunna ka yi biyayya ga umurnin annabi duk abinda annabi ya hana ka bari wannan shi yake nuna wa duniya kai mai kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aga ka girmama shi aga ka mutunta shi aga ka nuna manzon Allah
Allah mai daraja ne ya za kai ka nuna manzon Allah mai daraja ne magana saka girmama ta hadisan saka girmama su qur'anin da yazo da shi ka girmama umurnin da yazo da shi ka girmama labarin da ya bayar ka girmama idan yayi hani ka dauki hanin da girma ka risalci abin da ya hana girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama ne na kaudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'ziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukrata wa yana daga alamar kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi masa salati in aka ce annabi Muhammad kai mato ya manzon Allah annabi Muhammad annabi Muhammad annabi Muhammad wannan ita ce kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aga kana yi masa salati kuma ka samu koda siga daya ingantacciya ta salatin annabi wacce tiryan ta fito daga bakin sa ka haddace mafificin salatin annabi salatin ibrahimiya shi ma ya zo da sigogi da dama a ciki siga da ta fi kowace daraja sigar da bukhari da muslim suka yi ittifaki a wajen fidda ita ita ce allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كل صف صلاتي يا كان ذاك سامو دان بدي ba zai iya kawo maka salati ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sha biyu ga watan Rabiul Awwal ya hana mutane bacci yana karanta salati da ba mutan inda ya samu shi ba Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu Allahumma salli ala sahibil wasilati wa sahibil farilati wa sahibil maqamil mahmudi Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alayhi wa adada man lam yusalli alayhi Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa atitama'il awan qur'ani aka samu wannan salati a wani littafi aka samu wannan salati kai ahlus sunna Allah ya kara muku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yana daga cikin kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga alamar kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk makin sahabban manzon Allah makin manzon Allah ne bai kaunar manzon Allah yana daga kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka so matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana san annabi kana zagin Aisha kana san annabi kana zagin Khadija kana san annabi kana zagin Hafsa kana san annabi kana zagin Maimuna kana san annabi kana zagin Juwairiya ko wata cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ba masoyin annabi bane makiyin annabi ne idan ana lissafin makiyin annabi wa top of the list sama za mu sa sunanka yana daga alamar kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bincike a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dukkan su alamu ne na kaunar manzon Allah ya Allah ka kara mana kaunar manzon Allah amma kun san matsala kaunar manzon Allah a wajen dan bid'a shine maulidi dama kauna dan bid'a da annabi daga mana sai bane daga watan Rabiul Awwal sai ya sake zagewa a wannan lokacin ne dan kwaya shi ma kaunar za ta motsa dan daga kaunar za ta motsa ayaushe a lokacin da aka ce watan maulidi ya zo a ranar ne wai kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ga tambaya maulidin nan ina aka samo shi mun ce a kawo mana aya a qur'ani an gagara kawowa duk shekara a kawo sabuwar aya yanzu har ba a rasa inda za a je dai hujjar da ake kawowa shi ne wai akwai aya a cikin suratu yunusa Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ duk tafsirin duniya mun bincika mun ce muna so a kawo mana inda wani magabaci ya fassara wannan ayar yace tana bada labarin maulidi ne wallahi ba a samu duk malama su mun yi challenge yanzu ba ina maimaitawa idan akwai malamin da zai kawo mana littafi inda wani magabaci tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa karnin da ya gabata
inda aka taba samun wani malamin musulunci yace wannan aya tana magana akan maulidi ne don Allah dan girman Allah ya kawo mana mazaji da shi wallahi ba su iya kawo mun dauko ibnu kasir ba haka ya fada ba mun dauko qurtubi ba haka ya fada ba mun dauko muhasibu ta'awil na qasimi ba haka ya fada ba mun dauko tafsirul qur'an al-aziz na ibnu kasir ba haka ya fada ba mun dauko mun ce a kawo ta gagara sai aka ce to yanzu an sake samu wata sabuwar aya a ina ayar take wai ayar tana cikin suratu maryam wai wace aya ce wassalamu alayya وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا sai aka ce to ga ayar maulidi wassalamu alayya amincin Allah ya tabbata a gare ni yawma wulidtu ran da aka haife ni ce to daga wulidtu dan aka samu maulidi wulidtu mauludi wulidtu mauludi wulidtu muka ce mun ji mun amince maulidi ne ayar kan maulidi take magana amma maulidin wa maulidin annabi muhammadu ko maulidin annabi isa kirsimeti maulidin wa mun yadda wulidtu maulidi to maulidin wa ala ramma wai ayar nan maulidin wa take magana akan sai har maulidi take magana akan sa ala inni abdullahi ala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya mu je gaba وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا مجيقبا وضرا بوالدتي أها ولم يجعلني جبارا شقيا شقيتو والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ومولد هو على رمى ذلك عيسى بن مريم بس جيبا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ده الله ya tashi kawo su sai suka kawo ayar kirsimeti suka ce shi nace ayar maulidi nace ban yi mamaki ba dan akwai kama tsakanin kirsimeti da maulidi kiristoci Allah ne yake su kirsimeti a'a en bidiya Allah ne yake su maulidi a'a kiristoci annabi Isa ne ya koya musu kirsimeti a'a en bidiya annabi Muhammadu ne ya koya musu maulidi a'a kiristoci sahabban annabi Isa sun yi kirsimeti a'a en bidiya sahabban annabi Muhammadu sun yi a'a kiristoci ranar kirsimeti suna yake yake ko ba sa yi ƴan maulidi ranar maulidi suna yanke yanke ba sa yi kiristoci ranar kirsimeti suna ɗinka uniform ko ba sa ɗinkawa ƴan maulidi suna ɗinkawa ko ba sa ɗinkawa kiristoci suna ƙulla balanbalan akan hanya ko ba sa ƙullawa ƴan maulidi suna ƙullawa ko ba sa ƙullawa kiristoci suna kaɗa badujala ranar kirsimeti ko ba sa kaɗawa ƴan maulidi suna kaɗa ganga ranar maulidi ko ba sa karantawa kiristoci suna yin faretin ranar kirsimeti ko ba sa yi ƴan maulidi suna yi ko ba sa yi kiristoci na hada maza da mata ko ba sa hadawa ƴan maulidi suna hada maza da mata ko ba sa hadawa kiristoci suna zagaye gari ko ba sa zagayawa ƴan maulidi na zagayawa ko ba sa zagayawa kiristoci na tare hanya ko ba sa tarewa ƴan maulidi suna tare hanya ko ba sa tarewa kiristoci suna waƙoƙin zumunta ko ba sa yi ƴan maulidi na waƙoƙin bege ko ba sa yi kiristoci akwai kaba a cikin kobabu kiristoci ranar kirsimeti suna waƙoƙin shirka ko ba sa yi ƴan maulidi suna yin na shirka ko ba sa yi da Allah ga tambaya ta gaba wai maulidin nan kun ce sunna ne kun ce addini ne ƴan izala tunda ba ma maulidi ba ma san annabi da Allah bari in tambaye ku annabi ya taɓa yin maulidi a rayuwar shi me yasa bai taɓa ba daraja daga annabi saiwa a sahabbai abubakar ya taɓa yin maulidi me yasa bai taɓa ba daga shi kawa umar ya taɓa yin maulidi me yasa bai taɓa ba
Sewa ya taba yin maulidi me yasa bai taba ba Sewa Aliyu ya taba yin maulidi duk wanda ya izala ne makiya manzo Dalla ya maulidi ga tambaya wai ne yasa maulidi din ba mu ganshi a rubuce a littafin da muke koyon musulunci ba akwai kawaidi a azara ko babu kawaidi akwai a azara ko babu littafin menene littafin musulunci yayi magana akan sallah yayi magana a karar kunnan musulunci yayi magana akan maulidi me yasa oh ya manta manta wai ya manta a to mukaddara ya manta akwai ahalari a garin nan ko babu a cikin ahalari akwai babin alwala ko babu akwai na sallah ko babu akwai na wanka ko babu akwai na qabli ko babu akwai na ba'adi ko babu akwai babin maulidi me yasa bai kawo babin maulidi ba oh shi ba dan izala da makiyin manzo a ya manta ne to mun ji ya manta akwai ashibawi a garin nan ko babu ashibawi akwai babin sallah ko babu akwai babin azumi ko babu akwai babin ibadu ko babu akwai babin maulidi me yasa mai ashimawi bai kawo ba shi ma dan izala ne makiyin manzo a ya manta to mun yadda ya manta akwai iziya a garin nan ko babu a iziya akwai babin alwala ko babu akwai tsarki ko babu akwai istinja'i ko babu akwai istijmari ko babu akwai sallar juma'a ko babu akwai azumi ko babu akwai zakka ko babu akwai gado ko babu akwai akwai ko babu akwai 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 babin maulidi me yasa mai iziya bai kawo ba shi ma dan izala ne baki manzo ya banta to ya banta akwai risala a garin nan ko babu akwai babin sallah a risala ko babu akwai babin kasuwa ko babu akwai babin farauta ko babu akwai babin tsintuwa ko babu akwai babin ajiya ko babu akwai babin jingira ko babu akwai babin maulidi me yasa shi ba bai kawo ba oh shi ba dai zala ne makiyin manzo oh ya manta ya manta ya manta ya manta ya manta to mun yadda ya manta akwai askari a garin nan ko babu akwai babin sallah a askari ko babu azumi zakka aure saki idda gado kome habana shayarwa akwai babin maulidi shi kuma me yasa bai kawo ba shi ma dan izala ne oh ya manta ne to ya manta akwai muktasar a garin lawali da sani ko babu me yasa ba babin maulidi a ciki ya manta ya manta ya manta ya manta ya manta ya manta ya akwai moda ta imamu malik ko babu me yasa ba babin maulidi a ciki oh shi ma dan izala ne oh ya manta ne akwai buhari ko babu oh ya manta ne akwai muslim ko babu a garin nan nasa'i tirmidhi ya manta ibnu majah ya manta zailai ya manta muzan ahmad ibn hanbal ya manta darimi ya manta ya manta ya manta ya manta ya manta sun da wannan za ka gane cewa ta karfi ne ba addini ba ne inda addini ne waɗannan littafan babu wani abu da ke da alaƙa da addini wanda ba su yi magana a kan shi ba me yasa ba su yi magana a kan maulidi ba saboda ba addini ba ne kai ga tambaya ta gaba sallah asuba da kano muke a garin nan a kano a lagos a makka a madina a america sallah azhar fa lasar fa magariba fa isha duk duniya haka muke yi to me yasa shi maulidi ko ne gari nasu daban daga yadda ake gane bidiya shi ne wacce aka yi 1970 to kamin 1980 za a canja wata 2000 wata sabuwa fim 2010 ta canja yadda ake gane bidiya kenan yadda ake gane sunna ba ta canjawa tun daga zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyama da Allah da ya ira ke maulidi a makarantun islamiyya da masallatai me ake karanta wajen maulidi tarihin annabi yanzu haka ake yi zagayawa ake ko ba zagayawa ake ba ihu ake ko ba ihu ake ba kai
wato ba a taba ganin ma lalacewa na bala'i na Maulidi ba sai bana ɗan bid'a bana har kek na birthday suka yi wa Annabi Muhammadu da hoton hat da wuka yadda ake yi wa Yesu almasihu a ranar Kirsimeti. Ku duba cikin internet ga sunan matasa fa ana tafiya ana ihu ana Annabi happy birthday babana na sanka Annabi happy innata na sanka Annabi happy birthday kakata na sanka Annabi happy. Wannan rani ne ake wa Annabi ko ba rani ake mashi wannan tabbutunci ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina aka samu wannan addini na Kiristanci, yaya aka musulmai kuka koma Kiristoci, ya aka shehunai kuka maida al'umma suka zama Kiristoci, kuna ganin matasa yadda suka zama sun lalace ana cuɗanya maza da mata banda Allah ba wanda ya san fasadin da ke faruwa. Akwai mai rudin da na gani shi wanda yake bada wa maza ne da mata ƴan mata tika-tika da samari gayu duk wani baba da jagaju da boksiriri da duk suna wuce shi wannan badawa yake ana ansawa shi mai bada waƙar umarni yake bayarwa duk abin da yake ayi sai ayi kuma yace dan Muhammadu ku miƙe dan Muhammadu sayyidina Muhammad ku zauna dan Muhammadu sayyidina ku juya dan Muhammadu sai a juya sayyidina ku zabe ya faru maza da mata ba can makiyasi sai sai kai ku kwanta dan Muhammadu wallahi da gayu da ƴan mata aka fadi kasar rafi aka ce sayyidina Muhammadu sai sai kai wanda ka kwanta ku juya dan Muhammadu wani gaya ya duba kusa da shi yaga wata tinkanke ya kusa sai da ya daga hannu yayi dariya yayi dariya ya ce sayyidina. Kai mutanen azara wannan Islam ne, idan kana kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi murnar haihuwar Annabi. Me Annabi ya ce mu yi domin murnar haihuwarsa? Annabi Muhammad yana yin azumi a wata rana, yana yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Me yasa yake azumi ranar Litinin ranar da aka haife shi? Ƴan bid'a, ya ba ku koyawa mutane azumi ranar Litinin ba? Kato shekara guda Litinin guda 48 bai taɓa yin azumi ba sai ranar yaushe? Sai 12 ga watan Rabiul Awwal. Wani abun ba haushi maluma su taru a zaune ga rawani ga alkaba wai ƴan mata na waka suna rawa a gaban su wai malamai ana zaune ana kallo ana girgiza kai da tijin akrama kalla kawai yarinya tinkenkiya ba wani hijabin kirki wata zo suna rera wa Annabi a waka manzo na Muhammad karunguje ni kaji fatika Annabi ne zai rungume ki wai Annabi rungume sa Annabi ne zai rungume ki wai bari in tambaye ku da kuka bar matasa suka lalace kowane jahili da jahila wai ya zama mai waƙar begen Annabi kun ki ku koya musu addini kun ba su san shirme ake yi da rudu ba kwa jin Allah zai tambaye ku ranar tashin alƙiyama? Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jahilai ne cewa Annabi waƙar bege ko malamai ne? Malamai ne ke yi, su suka san tauhidi, su suka san shirka. Malamai irin su Hassan ibn Sabi, idan an zagi manzon Allah Hassan Annabi ya ce tashi ka maida martani kum wa ruhul qudus ma'aka, tashi ka maida musu martani, malaika Jibrilu ma yana tare da kai. Hassan ibn Sabit ya miƙe ya yi waƙa ya tattaki arnan Makka ya ce adimna kailana in lam tarauha
تثير النقم وإيدها الكداء يبارين الأسنة مزجيات على أكتافها عسل الزباء تزل جادنا متمرات يلطمهن بالكبر النساء فإما تورضوا عنا اعتمرنا وكان الفدو وانكشف الجداء وإلا فزيروا لجلال يوم يعز الله فيه من يشاء فجبريل أمين الله فينا وروح القدس ليس له كفاء وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن فعل بلاء وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار موئدها اللقاء يا أكي ينزو أكبري جاهلي سكي وهيجي أبوك واقع وعن نبي شيني سان عن نبي إن ده يو عن نبي واقع شيني سان عن نبي شاتا يو عن نبي واقع كوبا يبا بكو عيسى بمبا شاتا يو عن نبي واقع بيجي كوبا يبا كو كنين شاتا يسو كوا سان عن نبي على نيجيريا kai don ta ba cewa ina tsaya ba zan ga muku bai ga mu ku saurara ku ji shata yayi wa annabi waka kenan shata fi kowa san annabi a Najeriya dan wakar da shata yayi wa annabi Muhammadu wallahi ta fita su dadi ta fita su ma'ana me shata yace na tsaya ga annabi Muhammadu kai ga waka tsaya ni dai nan da tsaya Jawa muka tsaya. Shata ya fara gaskiya ko bai fara ba. Yace ko tsaya ga Annabi Muhammadu bai tabewa nan a duniya bai tabewa gobe lahira ku dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Waka ta tafi waka da wayna suke Annabi ko ba ta dadi ba. Yanzu wannan zai daidai da wanda ya zai na domin da janka suke gani kamar na haukace ta dama ya kama haukace ne in na ji sunanka nan da ke sai in firgice da labarin tambaye ka in ka ji suna Annabi cewa kai ka firgice ko cewa kai ka mai salati ba ku ansa mun ba to kai sakaran wani gari ne da ka firgice kai wa Annabi salati jahilci ne wannan ko ba jahilci bane yanzu kun sa haukan yanzu akwai dan kwairan annabi akwai shatan annabi akwai mahaukacin annabi wai shi mahaukacin manzo ne akwai kazamin annabi wai shi kazamin manzo ne wai yanzu hada karuwar annabi wai hada karuwan annabi Allah ya aika a madadin manzon Allah Allah ya aika a madadin masoya manzon Allah Allah ya aika karuwa an san ta ka karuwa ce amma ranar maulidi ita ce wa annabi waka daje wai ita ma karuwar annabi ce ta fito akwai malamin da yake cewa duk abin da kai in dai kai da niyyar san annabi ne Allah ya karba duk shega ta ka ga dama kai da san annabi in dai da niyyar san annabi kai ba halal ba haram in dai da niyyar san annabi kai Allah ya karba wai wani irin sakarci ne wannan idan aka samu wannan cikin addinin musulunci wani zai ce to ai ranar maulidi mukan gansu da yawa sun cika titi bangare da yawa sun cika titi yau titi kan akwai mai sai da gyaɗa akwai ɗan wulbaru akwai ɗan acaɓa akwai mai tallar muruci akwai mai tallar ɗata maulidi ya fito amma yan maulidi da suka tana hanya suka tana ko ina dan me ba za a hada gosulo ba ko ba ranar maulidi ba ku tana hanya a samu awa ɗaya ko awa biyu ku ga in jama'a ba su cika anguwar ba da Allah ka hau kan wannan mimbari wallahi ni dai iya inda ido na ke kallo ba inda na hanji karshen dan adam gabar da yamma kudu da arewa amma da yake qur'ani ake karantawa jama'a a nan suke ko ba a nan suke ba iya kallon ka dan adam kamar ruwa kamar teku amma kowa a na kasar Qur'ani ake karantawa idan ana taron maulidi haka ake a taron maulidi haka ake wannan gayyar ta yan maulidi ai Qur'ani ya ba mu labarin dama yadda bid'a da sunna take ita bid'a mahaukaciya ce ita bid'a ya tada kura ce ita bid'a ya hayaniya ce ita bid'a ya toroko ce amma bari a tura ka da me ta karasa ana raba je ka suratul radi
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فهدب الخير زبد الراجية فاحتمل السيل زبد الراجية ومما توقدون عليه في النار ابتغى حلية نومة زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل الله أكبر فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال الله أكبر الله أكبر الله أكبر كنت أياك جبدي على سنة يبكي الله يتي أنزل من السماء ماء الله يتوقع دلوارك سماء جعل daga ina sunna ta sauko daga sama fa salat audiyatu bi qadariha labbatu labbatu dake gefen hanya ko ce za ta yi ambaliya inji Allah gurgudan girmanta babba ta debo ruwa da yawa karama ta debo ruwa kana fa salat audiyatu bi qadariha Allah ce fa hata malas sailu zabadan rabiya wannan ruwa da ke bin labbatu zai debo ne da fiwa wata zai debo totan basara zai debo totan rake zai debo tarkace zai debo ciyawa zai debo kowace irin tarkace yanzu ga yana gina tafiya a cikin lambatu Allah ya ce mimma yuqiduna alaihi finnari tigai hayatin aw mata'in zabadul misr zinari da azrufa da ake konawa a wuta dan ai dan kunne ko ai warwaro ko ai sarka shi ma zinarin yana da irin wannan dattin irin dattin da ruwa yake tsebowa idan an yi ruwan sama to yanzu ga ruwan sama yana tafiya sama ga kumfa ga ciyawa ga datti kumfan nan tana toroko tana bori bid'a ce matsiya ce za ka ganta a sama tana toroko sai ka dauka dukkan yan bid'a ne to amma kusa me yake faruwa فأما الزبد فيذهب جفاء فأما الزبد فيذهب جفاء إذا أنزل وأنهم قنا تيكك توتر ركالي سياوة أن تولي شكيتي إن أنزل وأنهم قنا أموات أدى وأنه إن أنزل وأنهم قبال إيه أبنزا وأنهم كنفان دي تند أكد إبو أبنزا ناسك في إنجي الله سنة با وأما ما ينفع الناس فينكث في الأرض أما أبن دا زي ومتالي أمفاني شيني روان سنة كنا fayankusu fil ardi shine zai zauna a cikin kasa inji Allah idan ya zauna a cikin kasa yayi amfani a tono a rijiya ai shuka ya fito ai lambu ai noman rani wannan ruwan da ya shiga kasa shine mai amfani haka bid'a za ta lalace ta daidaice ta tarwatse sunna ita za ta zauna ta wanzu ta dawwaba a bayan kasa inji Allah madaukakin saboda haka an tambaye wani wai sun je taron Maulidi an cika ana ihu wasu na bugun kirji wasu kowa na irin nashi hauka wai sai yake cewa kai malamin Gombe nan bai san me yake yi ba yanzu duk taron mu nan a ce wuta zamu je alahira duk yawan mun nan nace baka da hankali me mai wahala a ciki wuta ce ba za ta kwashe kuma ko Allah ne bai da mala'ikun da za su kawo ku su kai ku idan Allah ya ce wanda yayi wannan aikin dan wuta ne sai kuka yi kun kai ku da Allah da ku da arna sai na suwa suka fi yawa ba ku an samu ba san da za a yi sensor kidaya a kasar China an dauki ma'aikatan da za su yi kirge ma'aikatan da za su yi kirgen sun kai yawan 'yan Najeriya amma musulmai ne ina za a je kai ku rike sunna ku rike sunna maulidi ba addini ba ne maulidi bid'a ce ba kaunar manzon Allah ba ne rashin kunya ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ku bayin Allah daidai nan gurin zan dakata a ci gaba da wajibi sai gari ya waye matasa an shirya duk matashin da ya shirya ai tawazi sai safe ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kaga wani goro can mallam Abdul Basir har ƙarar ɗan yake Allahu akbar to da gurin za a dakata amma ba an tashi daga wa'azi ba wa'azi tadba'u har radifa manyan maluma suna biyo har da shugaban kungiyar izala na kasa baki daya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta kara lalata bid'a, Allah ta taimaki sunnan manzon sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sanarwa ta musamman.